Wannan season ya zama end of discussion. Jama'a ku zo mu tattauna akan abin da yake faruwan nan. Ku taho mu tattauna kana sannan kuma sai mu ci gaba da tafiya. Wannan haɗaɗɗiyar kaza da kake gani dandarin kaza ne gudanta ake cusa mata kayan daɗi ta kashinta a watsa mata. Ba kalar nama yadda ka san dambun nama ne a cikin kazan nan. Ga wani kwai, ga wani romo, ga wani haɗin potato ga kai ni na rasa taya zan yi in kwatanta muku wannan kazar ta Fizarito. Shi yasa ta ce min kai to kai yanda ake cikin wannan yarinyar nan ya kamata a dan dinga faranta mata. Ga kaza nan zan aiko da ita sukutun da guda a cikin dandarin kazan da na yau. Wannan zabo ne ma zan aiko muku da shi. Aiko aka kawo muka ci nan sakwara ne nan kuma aka fried rice da kifi da coleslaw, sannan aka haɗo min da wani sinasir shi ma hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ban san a ina ta koyi abincin ba matan nan, ban san wani class kai wannan ina jin kawai baiwa ce daga ubangiji. Babu wani kalar spices da bata iya sarrafawa ba, babu wani irin nau'in abinci da mai bukata zai je da shi ba tare da ya samu ba. Ina yan office yan zaman hotel, yan kasuwa masu bukatar oda na abincin kasuwanci ko na biki, ga dama ta samu. Ga nambar wayar baiwar Allah nan nasa a jikin wannan bidiyo, sannan ga account ɗinta ne nayi tagin mai bukata ya je kawai ya mata DM domin samun kayanta cikin sauki. Kalolin abinci ba wanda ba ta yi. Fizarito ba ta zagaya ko ina yanzu ita ce on top sai da ke.